Maker Productions. Mu almajirai bayin Allah duk sharar gari kan mu ta ƙare. Na san ko kare akwai ranarsa almajirai mu ɗau yajin aiki. Mu almajirai bayin Allah duk sharar gari kan mu ta ƙare. Na san ko kare kwai ranarsa almajirai muna yajin aiki. Kai haƙuri idan man dame ka ɗauki wukar kamai da ta kubenta. Shi almajiri ya mai na kasa ne ko kan dukiya ko a halitta, ko hijirar fita neman ilmu wanda waɗansu ke wa muzanta. Kuma almajirai ba sa sata sai an ba su sannan su jaki. Na kasa na faɗa ba kasawa ba, ba mu ɗauyin bara birgewa ba. Daga kan al'umma da gwamnatocinmu wa ya ciro bukatunmu ya duba. Sai auken faɗan zancen suka shi mai taimako shi ke riba. Almajirai a kalle mu a ƙara haka Allah ya so ba mamaki. Ƙur'ani muke neman samu ko me za ku ce shirin fani. Na ga wasu kuna son kankan ba to zarti ga mu taɓewa ne. In an gyara tsari ba aibu amma musguna mana shirme ne. Da karuwai gari ga 'yan daudu su an bar su ba wani mai raki. In an bar jakuna ana dukan taiki baya fayar da a cikin rogo. Kumbiyar 'yan zamani masu dakon azala zango-zango. Kukan kurciya kwai labari sai mai hankali banda ƙarago.
balbelu da dama ya za su don asalin su kwai ban mamaki. Duk matsalar mu ɗaya mun fuskanta da haɗin kai kaɗai za mu yi nasara. Yau mun taru kan yajin aiki ba sadaka bare har mu yi bara. Barai ni bare muga kaskanci almajirai mai makatin kara. Matsuguninmu ne nan ba fashi matangari muna yajin aiki. Mu almajirai bayin Allah don sharar gari kan mu ta kare. Na san ko kare akwai ranarsa almajirai mu ɗau yajin aiki. Maker Productions. Mu almajirai bayin Allah don sharar gari kan mu ta kare. Na san ko kare akwai ranarsa almajirai mu ɗau yajin aiki. Wa ya kira kuwa ya kawo ku me kuka zo ku yo na wulakanci. Mu ne nan kazanta a gare ku amfanin mu ku yi mana tozarci. Wanda ya tashi kakken bawa a halittar shi ba shi da muzanci. Allah ne ya so haka yoshi shi yayyo mu ma ya doki. Tsartatuwar birane ba shakka hukumar ni na yo mata darakta. Yar sadaka na kawo a gare ku gashi bisa kamar kun kwafsata. Kun san polisi harkar aiki His Excellency ne ya fare ta. Amma ni a yau kwai wani tsarin in na kai gaci za mu yi aiki. Kyala abarka ba ma karɓarta baiwa kanka ko kwa iyalanka. Munan ba mu san komai naku mai sadaka da kyau ta ci abarka. Sannan kar ka ƙara zuwa nan gun nan duniyar mu ce don mun farka.
duk sharar gari kan mata kare almajirai muna yajin aiki. Sarki ka gani duk zancen nan ba komai da za mu yi amfana. Gora guda bakwai ga alawayo ga goruba bakwai sai na tona. Ga waina bakwai har da karago kura-kura bakwai wasu ƙanana. Ku taimake ni kafin ta faɗi rana ta bakwai ce wannan aiki. Shi suka tsaye shi kan neman gwamna dole ya je gurin neman sa'a. Daga gun malaminsa ya zarto nan don yarba gamu mun ce a'a. Dole ya raba wannan sadakokin ka rana ta bara wannan sa'a. Da walaki kare akwai ranarsa almajirai muna yajin aiki. Mu almajirai bayin Allah don sharar gari kan mu ta kare. Na san ko kare akwai ranarsa almajirai mu ɗau yajin aiki. Mu almajirai bayin Allah duk sharar gari kan mu ta ƙare. Na san ko kare kwai ranarsa almajirai muna yaji